A yau nan bayan sauraron karar Ashir mai wushirya inda kotu ta bada umarnin cewa lalle hukumar Hisba ta daura Ashir mai wushirya aure shi da yar guda daya aure nan da kwana 60 wanda kuma umarni ne ba wai shawara ko kuma wani abu makamancin hakan ba. Hakan ya biyo baya ne wajen ganin cewa irin bidiyoyin da suke wallafawa a kafafen sada zumunta hakan bai dace ba, inda an tabbatar da cewa Ashir mai wushirya ba wai iya so daya yake yawan bidiyoyi da hotuna da wannan yar guda daya ba, wanda yana bidiyoyin da ita ne ba don komai ba sai dan neman followers wato a shafinsa na TikTok. Sannan kuma bugu da ƙari yana bidiyon da ita ne domin Allah ya yi mata yar gajeriyar sura, sannan kuma yana bidiyon da ita ne domin wata manufa tashi ba wai dan cewa yana santa da soyayya ko kuma dan yana santa da aure ba. Amma sai gashi bayan wasu bibiyar diddigi da aka dinga yi aka tabbatar da cewa Ashir mai wushirya fa babu irin sheki aya da baya yi da wannan yar guda daya, inda aka tabbatar da cewa yana zuwa da ita gurare daban-daban wanda har zuwa ma ɗakin hotel, domin akwai bidiyoyi da aka wallafa a kafafen sada zumunta wanda dukkanin wani mai sauraron bidiyoyinsa ya san da cewa akwai irin wannan bidiyoyi wanda a cikin ɗaki suka yi su, wanda kuma wannan ɗaki da kashi sai ita, wanda dukkanin wani wanda isan da cewa in dai mace za ta dinga zuwa ɗakin hotel ana yi mata bidiyo to garanti fa komai zai iya faruwa, wanda aka tabbatar da cewa ma fa ita kanta wannan yar guda ɗaya sai an je an mata gwaji domin ana da tabbacin cewa ba fa Belgium bace, ma'ana ba zai taba yiwa a ce namiji bai taba kusanta ta ba. Ma'ana a takaice dai ana zargin cewa fa Ashir mai wushirya ya sha yin warshigale walle da ita. A takaice ma'ana daman ba wai iya yanzu ne zai neme ta ba, domin dama sun riga sassan juna. Ita ko kotu inda ta bada umarni ne kan cewa lalle fa daura musu aure, domin daura auren shine zai tabbatar da cewa dukkanin wani mai hali irin wannan zai nutsu, sannan kuma dukkanin mutanen da suke irin wannan halaye za fa su nutsu kuma za su san da cewa lalle kotu fa za ta iya daura musu aure, inda shi ko kuma inda hukumar Hisba na jihar Kano nan take ya amince da wannan umarni, inda yace lalle fa nan da kwana 60 din wato wata bin daidai, inda yace da awa ɗaya ba zai kara ba, tabbas zai kara musu, zai daura musu aure, kuma tabbatin cewa in Allah ya yarda kuma kowanne daga cikin su zai kasance cikin tsaro ba tare da wani ya gudu ya ba wani ba, inda aka tabbatar da cewa ko da yaushe fa Ashir mai wushirya zai iya guduwa ya bar wannan yar guda daya, domin shi a ganinsa abin tozarci ne kuma abin cin mutunci ne a ce kamar shi a matsayinsa na celebrity kuma babban sananne a arewacin Najeriya ya auri wannan yar wada wacce kowa ya riga ya san da cewa ko da tsayi cinyarsa bata kai ba, shi dai hakan ya bayyana cewa shi fa bai ji daɗin hakan ba. Sai dai kotu ta tambaye shi menene dalilin da isa ba za ka aure ta ba, alhalin a kwanakin baya ka bayyana cewa a shirye kake da ka aure ta, inda ya bayyana cewa a da can ya san barazana ce, amma yanzu kuwa gaskiya da ya tabbatar da cewa ba barazana bace, ba fa zai iya angwacewa da ita ba, domin hakan abin tozarci ne a gare shi. Kotu ta yi ma tambayoyi daban-daban, inda kotu ta tambaye shi abubuwa har guda 3 wanda ta buƙaci cewa lalle ba ta amsa nan take. Idan ya ba ta amsa, idan har ta gamsu da hujjojin da ya faɗa to fa tabbas ba za ta daura musu aure ba, idan kuwa ba ta gamsu ba to garanti za ta daura musu aure. Inda kotu ta tambaye shi kan cewa shin idan yarka ce za ka yarda wani ya ɗauke ta ya kai ta ɗakin hotel ya rungume ta kamar yadda kake rungumar ta, inda Ashir mai wushirya ya bayyana cewa lalle ba zai ci daɗi ba, kuma dukkanin wani wanda yi wa yarsa haka to fa tabbas yanda karfin sa ya kare, inda kotu ta ce to magana ta riga ta kare, an samu hujja guda ɗaya. Sannan kotu ta kara tambaya Ashir mai wushirya shin idan yarka ce za ka yadda wani ya dinga wasan aure da ita kamar yanda kai kake wasan aure da yar guda ɗaya, inda nan ma dai ya bayyana cewa ba zai taɓa yadda ba domin hakan bai dace ba, amma inda ya kare kansa da cewa ai bai taɓa zuwa ya yi bayanin cewa an ɗaura musu aure ba, sannan kuma bai taɓa zuwa ya bayanin cewa sun yi auren bogi ba, inda dai kotu ce wannan ba hujja bace tunda ka riga ka yi bidiyoyi da hotuna a cikin ɗakuna da kuma cikin motoci kan cewa lalle ka angwace da yar guda ɗaya. Sannan sai kotu ta tambaye shi abu na ƙarshe, ta ce shin idan yarka ce za ka iya da wani ƙato ya kwanta da ita akan gado ko ya shiga da ita ɗakin hotel ko wani abu makamancin haka, inda Ashir mai wushirya ya bayyana cewa lalle fa ba zai taɓa yadda ba, kuma sai inda ƙarfinsa ya ƙare akan hakan, inda kotu ta bayyana cewa sannan kotu ta ƙara tambayarsa a cikin wannan abubuwa da muka tambaye ka guda 3 menene bai faru ba, inda Ashir mai wushirya nan take fa ya sha jinin jikinsa ya shiru, domin ya tabbatar da cewa a cikin wannan abubuwa guda 3 babu wanda bai faru ba, domin Ashir mai wushirya kamar yadda kotu ta tambaye shi shin zai iya rantsewa da Allah, ma'ana za a iya bashi alkurani ya rantse kan cewa bai taba kwanciya da yar guda ɗaya ba,
inda fa nan take ya shiru a takaice kenan ya riga ya san yar guda ɗaya tun kafin a ɗaura aure. To da haka dan ma an ɗaura musu aure yanzu wannan ba laifi bane, domin dama ya riga ya san daɗin kayansa tun kafin ma a riga a ɗaura auren. Shi ta kuwa bangaren yar guda ɗaya inda ta bayyana cewa lalle fa ta yi farin ciki da wannan abu, inda ta bayyana cewa dama duk raɗe-raɗin da ake ta yi kan cewa wai ta ki amincewa da aurensa, inda ta bayyana cewa kawai ta san halin ɗan bariki ne, ma'ana ta san halin wato wanda ba ɗan bariki ba, inda ta bayyana cewa ta so amma dai a ce yana da gida nashi na kansa, amma ya kamata hukumar Hisba ta tsaya tsayin daka, domin a koda yaushe fa zai iya guduwa ibata, sannan kuma zai iya barinta da yunwa ko wani abu makamancin haka, inda dai ta kawo hujjoji masu karfi inda kotun ta amince da wannan kuduri nata, sannan ita ma dai suka kafa mata dokoki masu tarin yawa game da yanayin cin mutunci da kuma biyayya da ladabi, har ma da girmama shi da kuma girmama yan uwansa da iyayensa baki daya. Kotu ta buƙaci hakan ne ba don komai ba saboda ta san halin yan barikin yanzu, domin ita kanta za iya samun matsala ta bangaren ta ba ma iya bangaren shi ba. Da haka muna taya Ashiru mai wushirya tare da angon cewa da amaryarsa yar guda ɗaya nan da kwana 60 kacal, ma'ana wata 2 za su angwace kamar yadda kotu ta bada umarni a ɗaura musu aure.